Gidan Daushe, gidan Daushe, gidan Daushe. Gidan Daushe, gidan Daushe, gidan Daushe. Gidan Daushe menene yake faruwa? A gidan Daushe rikici ne yake faruwa. Gidan Daushe, gidan Daushe, gidan Daushe, gidan Daushe. Mijin uwa shi ko ba ne, ka biyayya fatan ka gane. Aure shi babban sunna ne, a yi shi wannan kuma lada ne. Gidan Daushe, gidan Daushe, gidan Daushe, gidan Daushe. Wai shin menene yake faruwa? Daushe, Malam Daushe, Daushe, Malam Daushe, Daushe, Malam Daushe, Daushe, Malam Daushe. Gidan Daushe, gidan Daushe, gidan Daushe. Amarya ba ta laifi. Ya da maka amarya. To, ai ga na dai yau da Allah ya kana yi. Ai yau na zo in ci taliya ne. Na ce, bara zo in karɓi taliya. Taliya kuma? To, ai ni ma mai gidan nake jira. Ka ji bara ke ba, ka san wani lokaci da ma'auratan bara aka yi ba, to wani lokaci sai rai baki. Amma kayan kwalama a gidan nan ba sa yanke ba. Gidan Daushe, gidan Daushe. Wannan fa? Ɗan autana ne. Me? Shekara 4. Shekara 4? Wannan garjejen haka shekara 4? Wannan kokon ba? Karansa 4. Yayi. Wannan ɗin ko. To gashi shekararsa 4. Kana ji ba? Wannan yaro yana da wasu irin hikimomi da basira. Mala ne taimaka ba sai ka zo ka wuni bai gaya ma kuma matso ya gaya ma. Ko kuma ni ya ban ga komai a hannunsa ba. To ai ba hannu ke magana ba. Shi hannu yar manuniya ce. Amma zantukan suna bakinsa. Matso ya gaya ma. Allah ya taimake ka, Allah ya tsaga da rabanka. Wannan yaro ka san shi mai iskokai. Dai ba jininku ne ya haɗu ba, to babu abin da zai gaya ma, ba zai gaya ma. Ba tsari Allah karka taka ne. Kai haka kake marin uwarka? Allah ya taimake ka, Allah ya tsaga da rabanka. Gabara karka. Wallahi, yanzu kai haka kake uwarka? Kai dan uwarka haka kake? Kai! Karka ƙara zagar mun amarya. Tattaka ka wallahi. Ne? Haka kake uwarka? Kai! Aboki ne kawai. Dan albarka ka ci gaba ai barin yana da kyau. Duk ai lalura ce ko kuwa? Lalura ce. Ba damuwa babu komai. Abin da na gani kenan ko ko Daushe. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya. Wallahi. Amma wannan an haife ka da wahala. Je da kafa ko? Ma ta kunni. Ko kuma kana neman ka bata min rawarka da tsalle to ko zai kara gaya ma. A haka Allah sai ci gaba da kuka. Wani ce za ka tsaya ka ci abincin ko kuma za ka ci abincin? To ni ma dai ina ta kokari.
za ka tsaya ka ci abincin kun kuwa. To amma ne. Ina kuma za ku? To kuma yanzu ke da kike wannan magana. Gidan Daushe, gidan Daushe, gidan Daushe. Baby, shawara ta anan ita ce, ka je ka samu lamba ɗaya, tunda na ga suna da fahimta, sannan kuma na lura shi ɗin ɗan duniya ne. Ka je ka same shi ka bashi na goro, ya maka aiki kawai. Ba a ƙinta mutum za a yi hakan, amma abin damuwar shine duk abin da aka ce iyaye ba sa so, mahaifinki da mahaifina ba sa son mu'amalar mu da ke, kuma haka muke so mu yi aure. Duk abin da aka ce iyaye biyu sun haɗu ba sa gaunarsa, ba sa jituwa a tsakaninsu, abin yana da wahala. Shi sa na ce maka je ka samu lamba ɗaya. Na san insha Allah in dai ya je masa magana komai zai zama normal in Allah ya yarda. Shikenan ba matsala, za a yi yanda kike so. Ba abin da zai faru insha Allah, Allah ya sa mu dace. Alaikar salam. Awai na wuni? Lafiya kalau. Gajiya. Ana ta huta. Wala ana hutawa. Ya riga sai da sai fara ake kuma. Wallahi baba na samu matar da ran aura. Alhamdulillah. Ai haka ake so. To a ina aka samo mana kuma wanda za a aura? Wallahi baba ai gidan Barau ce. Barau? Wani Baran? Waye Barau? Barau dai na. Kai ba zai yiwu ba. Ya gidan wannan tsinan nan wanda lokacin da muka yi rayuwa da shi Daudi ya so ya shiga. Wannan me za ka yi da zuri'arsa? Bari ka ji na gaya ma, da a ce ka haɗa zuri'a da wannan na haɗa zuri'a da shi. Bara a ce ɗaukar ta kai kaje kuka higa ɗaki. Karamke kanta a samu zuri'a, bara a ce hakan ne, da a ce na haɗa zuri'a da shi wallahi. Allah, tashi ka tafi ka bani guri, ba ka tashi ba? Amma baba sai na ga hakan kamar bai dace. Ni za ka zo ka yi wa'azi? Tashi ka tafi ka bani guri, ba ka tashi ba? Ba kowane malami nake jin wa'azinsa ba in ga. Tashi na ce. Bari ka ji ba kowane malami nake jin wa'azinsa ba. Dai na tantance malamai saboda malaman zamani yanzu cancanja. Sai na tantance malami sannan nake saurara sa. Ni wani abun nan mutumin da yake bilitin yake yi. Mutumin da ya so ya koma Daudu, wai ni zai faɗa da ni? Har cuta ta yi saboda tsabar rahin mutunci in banda ina daga maka kafa wallahi yanzu ka dan yagga ba ka sake shirin taso ta. Ta yi sanyi yanzu ka sake dago ta. Dan da ka auri wannan yariya gwara in je in tare trailer mi karo da ita ta kashe ni. Me zai da gidan Barau? Lokacin da muke a sabon gari muke cace da shi wallahi ban taba ganin mai hasada kamar sa ba. In ko za mu je wajen garaya dan in gaya mu habakin ciki yake mu. Ka duba dai muni irin na garaya. Amma za mu je gurin garaya wallahi habakin ciki yake mu suke jirga na sai ba wani guri za su je ba za su je ɗakin wata yarinya ne kaza waye. A hinan gurin garaya za su. Akwai wata aljana da suke turo mu ita yar baba za su turo mu ita da dinka min kala da kalo chaka yati haka zan dinka gani a haka dan in gaya ma ko kuma na dan samu kuɗi na kamar na ci 1,000 ko 2,500 haka zai ta ziga wani lokacin ai mun dukan tsiya lillahi lazi mutumin da har wanka da ruwan giya aka yi masa shi Barau din wanka da ruwan giya aka yi masa aka ce za a bashi 500 da shi 500 suka bashi yayi alwala da giya wai wani abubuwa na gore wane ne bai ba mai haɗa sallah a zahar la'asar magariba isha duk yaki saboda tsaba tsinan cewa sai ya ce gobe zai yi su washe gari ya Allah ya duba aikata tantiranci me ne ba san ce zan haɗa zuri'a da shi Allah ya kiyaye Allah ya sauke in dai ka sake zo mu da irin wani maganganun wallahi kana ci mutuncinka a lokacin da yake rayuwa da Daudi yake so ya shiga saboda Gaskiya tunda abin ya riga ya ci tura. Jiya tsakanin mahaifina da mahaifinki kwana suka yi suna rigima. Tunda abin ya riga ya zama da haka. Kawai ni a tunanina mu haƙura. Shine mafi sauƙi a rayuwarmu. Mu haƙura ka ce fa baby. Gaskiya ba zan iya rayuwa ba kai ba. Abin da nake ganin kawai mu gudu, mu je wani wajen a ɗaura mana aure. Ko kuma mu tafi hukumar Hisba saboda suna da alhakin hakan. Ba zan iya rayuwa ba kai ba. Mu gudu fa kika ce?
gaskiya ba mu ɗauko kanmu mafita ba. Saboda guduwa a gare mu ba za mu ga daidai ba. Tunda har iyayenmu ba su yarda ba, ko da mun gudu abin ba zai mana daɗi ba. Gaskiya bijirewa umarnin iyaye abu ne shi ma mai tashin hankali. A tunanina gaskiya gwara mu haƙura mu ɗauko wata hanyar. Amma hanyar guduwa ba za ta yi mana ba. Mu fito da wani abu. Na. Baby, in dai ka yadda za ka aure ni, sannan kuma ka yadda kana so na, to kawai ka bi ni mu gudu. Don gaskiya ba zan iya rayuwa ba kai ba. A tunanina gaskiya gwara mu haƙura mu ɗauko wata hanyar. Amma hanyar guduwa ba za ta yi mana ba. To shikenan sai ka faɗa min yadda kake so a yi. Ki bani zuwa gobe. Zan yi tunanin abin da ya dace. Amma ba na guduwa ba. Zan yi tunani zuwa gobe. Allah ya san me damuwa ta ne. Baba na yi amincewa da wannan hanyar. Na kuma insha Allah ba zai yi damuwa. Kawai abin da ya kamata ya mutu da kuma ki jira Allah ya kama na Ma abin ya fara damuna sosai wannan. Yanzu ga wannan ko kati ne ka ci. A gaskiya ni ba na wani kuɗi yanzu. Kai in wanda muke yaki ne ka zo gurin guduwa 2000. Me zai hana mu a ce 10,000, 20,000 ko 5,000 shi ne ba kuɗi. Dubu shagaka. Na yi wani 10,000, 20,000 ko 5,000 wani iya ba kuɗi. Shagakan wuri. Me? Eh. Gida. Babu yin ki. Zan gaura kimani wallahi. Allah. Sai in kanta mu kimani. Wannan. Yanzu kai za a miƙe. Yanzu kai. Miƙe sai miƙe da ita. Kai. Wani so da kin tambaye ka. Wai kai. Kai. Gidan wai kai. Gidan na kowa ne. Gidan na kowa. Wonderful. Na kowa. Ka shirya. Ka tsaya ka nutsu. Akwai cin mutunci gangariya tsakanin da ubanka. Ba wani ta wuce kuna ɗanka. Ba ma wani ba. Ka gani ko? Zan zo hankali tukuna. Yanzu ginin ma ya ɗan yi abu ga balallukan amma ba sa tafiya. Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya kama mana shugabanni na gari. Alaikar salamu. Ango. Lamba ɗaya. Na'am, dauki. Yan girman Allah ina zan samu wajen yan akorukura. Wajen masu akorukura. Akorukura? Kaya za a ɗauka zan saki mai ɗaki na ne. Kawai in sake ta a ɗauka in yadda ƙwallon mangwaron huta da ƙuda. Domin abin nan yaƙi cinyewa kullum ƙaruwa yake. Auren nan ba riba a cikinsa. Wannan yaron ina ta magana yanzu ka ga na ce har yanzu fa ban je ɗaka ba. Har yanzu a ce ai aure ango ya kasa shiga ɗaka. Kaga ba ci gaba kenan. Babu. To shine nace na bada shawara nace wannan yaro a kai shi wani guri ko da makota ne. Shine. Ta ce wai ita ba ta so ya nesa da ita. Kar yi nesa da ita a je a kashe shi. Kawai menene kaza. To yanzu me shawara? Kyau. Ka zo inda za a baka shawara. Na farko dai duk abin da kake so sai kai hakuri. Wannan gaskiya ne.
sannan na bi shawarar da ya kamata in baka. Ka burge ni wallahi. Ka burge ni. Kana ji na da kyau? Ina jin ka. Wannan yaron Da. mu fara Ya? shine saboda shine zaka mallaki abu mai kyau. Kana nufin a kashe? A kashe shi mana. Gaba ma sai a turmushe uwar ta shi kenan ka mallaki dukiya amma in dai yana nan. Kisa fa. Shashasha. Kuma shi da wato an kashe yaron. Yawwa. Sai ita ma uwar hajiyar. Nan sai in zo in yi bare baje akan gado. Yawwa. Abin da yasa na ce a kashe shi. Eh. Daushe. Saboda yaron fa shine shegen. Wannan gaskiya ne. Tana mutuwa yanzu ya gada komai amma ya tsarin rabon gado shi da in yanzu nan uwar ta mutu ta bai shi. Wannan gaskiya ne. To ba za ka samu komai ba. Haka ne. Ko ba haka bane? Shi zai ta gangane. In kuma yana nan uwar ta mutu. To dole raba kashi 10 za a ba kashi ɗaya. Ka zo da shawara. Amma a fahimta ta fa. Ka zo da shawara. Yanzu dole ka san ni ba ni da sani na rabon gado. Ko ba haka ba? Mu je mu samu masana malamai sai su zayyana mana komai in suka gaya mana komai to kaga kare sai mu zartar da komai. Sai a zartar da komai. Dole sai mun je gaba. Kai shashasha ne. Hashashe ne ma. Ko kuma tunda kawai mu raban gadon da ka kawai mu datsi ya datsa ta datsa ma. Amma a nan kenan. In ka je can ba ni na saka ba. Wannan gaskiya ne. Ko ba haka bane. Wannan gaskiya ne. Mun nemi masu ilimin abin. Kuma ni ma ina da wani wata yar bukata kankanuwa. Ta me? Da Allah daure ka ka ara min bulan nan guda 3. A daushe. Dan Allah ka ara min bulan nan. Sai karan je ka karbi bifa. Fafasawa zan yi tara sa kofar daki. Yaron nan iya fara jibgata in taban tara ina damfara man. Ka shawara. Shine kurin. Mu je za a kai ma. Bari daushe ta hudu. Kai daushe. Wallahi tallahi. A'a. Ya kace min irin wannan. Daya mana da Allah kake mana asara bur. Dan Allah ka taimaka min da Allah. Sai in tsaya i kashe ni? Ɗaya dai za ka ɗauka ko? Zan ɗauka. To je ka Allah. Na daddatsa da daddare. Ɓara mar kai zan yi da wannan To bayan. shikenan. Na gode. In kuma ya ɓara ma ne sai ma da Ko kuma ko za ka samu wulbaro ka ara min 40 da Allah. ta me za ka yi? Jifa. Da me ta shedan ko ta me? To. Na san 40 din zan same su jifan daidai. Lalle in ka zo dai daushe sai ka sa na ashtara kenan. Lalle sai ka sa na asara daushe. Yanzu gashi ya ɗauka mun bulan da ɗaya ya zama 300 saboda siminti ya tsada. Wannan shawara fa mai kyau aka yi yanzu zai zama muloniya nan da nan daushe Allah yanzu zai zama muloniya tana mutuwa shi kenan wallahi Allah ya ka kasuwa Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe menene yake faruwa a gidan daushe rikici ne yake faruwa gidan daushe gidan daushe gidan daushe gidan daushe